waza ya kushe ki a gabana a radu sai na yi masa bakin kai ga kwalliya ya ta saraki kina da kyau ko ba jan baki kin waita matan duniya da yan kasar Algeria bare gida Najeriya a nan kitilin su kwaikwaya gimbiya ta kin zamo ga haƙuri ta makar da mu akan ki sai na kinkimu zan yi kiɗa in yo amu auren mu ma fi miskila ni ki kaɗai kan zan kula dukka mata ba tira ne kiki ka zama to fitila ko ba ta so buɗe na shigo babu maraya ban da rago ko yaushe zan zama to ango da daina yin kwanan shago kiki zaman to mai jego na ji zufa ki ciran bargo inda waiwaya ke zan hango zinariyata jinin sarauta kina aminta masoyiyata ki mallaka mini zuciyarki mai kyau da kenniya rashin ki gefe na idan na yi zai sakan jinya